A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi claiming Pixfi token ɗinku wanda Pixeltap by Pixelverse suka yi distributing wa mutanen da suka yi participating a Telegram mining ɗinsu. So da farko dai kamar yadda kuka sani shekarar jiya 18 ga wannan watan Pixeltap by Pixelverse sun yi listing token ɗinsu a some exchanges wanda yake yanzu haka yana on sale, amma mutanen da suka yi participating a mining ɗinsu ko in ce airdrop ɗinsu sun yi musu distributing ko in ce sun musu allocating tokens wanda yake har yanzu mutane ba su yi claiming ba. So a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi waɗanda suka aka ma allocating za su yi claiming token ɗinsu. Da farko dai za mu buɗe Telegram ɗinmu, sai mu taɓa kan Pixeltap by Pixelverse bot, sai mu yi launching bot ɗin, mu buɗe bot ɗin kamar haka. So idan muka buɗe bot ɗin, in kuka duba za ku ga a sama akwai inda ake connecting wallet. So idan kuka buɗe Pixeltap ɗin za ku taɓa inda ake connecting wallet. In kuka duba za ku ga nasa wallet address da yawa. So wannan duka ya biyo ne bayan series of abubuwan da suka faru. Farko dai na yi connecting OKX, so sai OKX suka saki announcement cewa za su daina aiki Nigeria. Sai na canza daga OKX na sake adin na Bitget. So bayan na sa na Bitget, jiya kuma suka sake wani announcement cewa ba sa son a sa, ko kuma in ce kada kowa ya yi amfani da exchange wallet, saboda idan ka yi amfani da exchange wallet which is custodial, in ka yi amfani da exchange wallet token ɗinka zai iya ɓacewa, za su yi burning ɗin shi ne. So dole sai ka yi amfani da decentralized wallet kamar irin su Trust Wallet, MetaMask da kuma exchange web3 ake cewa address. So hakan yasa na ƙara canzawa na sa Trust Wallet. Bayan na sa Trust Wallet sai kuma na ga zai zama min aiki in sa Trust Wallet, in sa token na a Trust Wallet, in ƙara transferring ɗin shi zuwa exchange. Shine sai na ƙara ɗebe Trust Wallet ɗin na sa Bybit. So kusan ma in ce Bybit ɗin na ga kamar abubuwan za su fi sauƙi gare shi. So kamar yadda kuke gani nan, wannan Bybit address ɗin na Web3 ne. Bybit Web3 address. Yadda za ku samu wannan address shine za ku buɗe Bybit account ɗinku, ko in ce Bybit application. So bayan mun buɗe, idan muka buɗe farko zai nuna haka. So idan ya nuna haka, za ku zo a nan sama za ku ga inda aka sa Web3. Sai mu taɓa wannan Web3 sai mu jira ya yi loading. So bayan ya gama loading za mu zo nan ƙasa, za ku ga inda aka sa wallet. So za mu taɓa wannan wallet. In muka taɓa wannan wallet, dama Ethereum address suke nema. So za mu taɓa wannan Ethereum. Muka taɓa Ethereum sai mu taɓa deposit. Sai mu yi copying wannan address, copy address. Idan muka taɓa copy address, kun ga ya yi copy. Shine za mu dawo baya a cikin Telegram ɗinmu. Waɗanda ba su yi connecting ba kenan sai su taɓa connect new wallet. Sai ku duba Bybit. Saboda ni na yi connecting Bybit already, shine Bybit ba zai fito cikin list dina ba. Ba zai fito cikin list ba. So za ku taɓa Bybit sai ku yi pasting address ɗin da kuka yi copying. Then sai mu dawo nan. Idan kuka duba yanzu na yi setting Bybit as my main wallet. Kun gan shi set as main wallet ya yi gray. Amma idan na taɓa sauran, za ku ga ya koma clickable. Kun ga ya ƙara kala. Kun gani ko? So idan misali yanzu ina son in mai da OKX default, da ya shiga cikin OKX sai in taɓa set as main wallet. Da na taɓa shi kenan zai zama shine default. Yanzu idan kuka duba gaban Bybit ɗin nan an rubuta main. Ko?
So ya zama shine main wallet ina, shine default wallet ina. Idan za a turo min token ɗina a cikin wannan Bybit wallet zai shiga. So sai ku tabbatar da cewa kun taɓa Bybit, kun taɓa set as a main wallet ɗin nan. Ya zama shine default wallet. So daga nan sai mu fito, sai ku dawo a nan cikin Bybit Web3 ɗin. In kuka dawo nan za ku ga kamar ɗazu da muka taɓa wallet. So yanzu za mu taɓa mu dawo home. So idan kuka taɓa home, a home ɗin nan za ku ga the apps. Sai ku taɓa the apps. Idan aka taɓa the apps za ku ga search box a sama. A nan. So a nan search box, cikin search box ɗin nan za ku rubuta dashboard.pixelverse.xyz. Amma idan muka duba after dot ɗin ga ya ɗan saki space, sai mun dawo mun ɗebe space ɗin. Yawwa. Sai mu je mai click mai launching website ɗin ko mu ce dashboard ɗin. So za mu jira yayi loading. We give it some time. Yawwa, so kun ga za mu ɗauki Ethereum saboda dama kan Ethereum network yake. Sai mu sa connect. So kun ga dashboard ɗina ya buɗe. Sai mu taɓa wannan arrow a nan. Idan kuka taɓa kun ga wallet address ɗin da ya nuna a nan. So za mu duba mu ga shin wannan wallet ya yi matching da wallet ɗin da muka yi connecting a Telegram OXC8E. Sai mu je mu duba OXC8E. OXC8E kun ga ya yi matching OXC8E. So shikenan ya zama ya yi connecting da dashboard ɗinmu. Sai mu zo nan claim. Sai mu taɓa claim. Idan muka taɓa claim wannan NFT ne, sai mu je next step. Idan muka zo next step kun ga ya nuna min cewa I will get 230 Pixfi. So wannan ya nuna claimed saboda ni na riga na yi processing. Amma ku idan kuka zo naku za ku ga ya nuna muku space ɗin da za ku yi pasting address ɗin again. Address ɗin da muka yi copying a Bybit. So za ku yi pasting address ɗin. Idan kuka yi pasting address sai ku taɓa claim. Idan kuka taɓa claim zai nuna stake. Ba zai yi claiming directly ba, dole sai ya je a staking platform. Sai ku taɓa stake ɗin. Idan kuka taɓa stake za a tura muku shi a staking platform. Zai yi some days a staking platform. Sannan daga baya mutum za a yi on staking ɗin shi sai a turo shi a cikin Web3 wallet. So far dai wannan shine bidiyon yadda za ku yi claiming daga Telegram bot zuwa dashboard ko kuma zuwa Pixeltap by Pixelverse dashboard, wanda yake daga baya za mu saki bidiyon yadda za a yi claiming ɗin shi kuma daga staking platform zuwa kuma Web3. Wanda lokacin idan ya shiga Web3 ne za ka iya sayar da shi ya koma dala. So dama haka gaskiya airdrop suka gada. Yana da wuyar ka yi participating cikin airdrop ka samu token ɗinka cikin sauƙi. Sai an ce ma ai za ka sa gas fee ko kuma dole sai ka yi staking ko kuma sai ka jira shi ya yi some days. Dole dai sai sun ɗauki wani mataki wanda yake zai hana ma token ɗin sauka, farashi ne ya sauka kai tsaye. Zai hana mutane su dumping token ɗin lokaci guda. So wannan shine. Da fatar kowa ya fahimta kuma kowa ya gane yadda zai yi wannan procedures. Yadda zai yi claiming Pixfi token ɗin shi kamar yadda muka nuna a cikin wannan bidiyon. Ina ma kowa fatan alkhairi, a huta lafiya.